Yau saura kwana uku Abacoin ya shigo kasuwa. Menene experience ɗinku a mining ɗin wannan Abacoin ɗin nan? Menene kuma ƴan uwanku suke faɗa ta dalilin wannan Abacoin ɗin nan? Menene kuma mutane suke faɗa kan wannan project ɗin Abacoin ɗin nan? Ina sauraron ku a comment section. Kuma da Allah ga wata sanarwa, dan Allah kowa ya tabbatar wallet ɗinsa ya connect. Duk lokacin da zaka yi login ɗin Abacoin ɗinka daga yau, ina ga gobe ne ma da a yi snapshot. GB ko? Gobe za a yi snapshot. Dan Allah ku tabbatar kun yi connecting ɗin wallet ɗinku na Ton. Wallet ɗin Ton suke magana. Wallet ɗin Ton. Wallet ɗin Ton. Ton Keeper, Ton Space, Ton Hub, My Ton Wallet. Ku tabbatar kun yi connecting ɗin duk wanda wayar ku take supporting, ku tabbatar kun yi connecting ɗinsa a jikin wannan Abacoin ɗin ku, saboda ta ciki da a tura muku. Kuma dole in an tura muku za ku buƙaci gas fee domin ku tura shi zuwa kasuwa inda ake sayarwa, ma'ana Bitget ko OKX. So da Allah ku tabbatar kun yi connecting ɗin wallet ɗinku. Gobe za a yi